sadar mai waka gani na dawo, baituka na dako salo nake irin na zamani. Ta rike sana'a ta waka na wuce bawo, a cikin mawaka yaro ne ni akwai yawan rauni. Asada mu da na mu kyalkyashi ne sukan jawo, shawarar na kawo gare mu ko za ta zama tsani. Na kuji sabon labari daga bakin mai waka, ita dai harkar waka ta zama to sana'a ta ce. Dakata har sai ma fa ina da abin furtawa, kaga dai waka mai wace rabbi ke bayarwa. In ya baka domin haka babu mai kwacewa, in kaga ya bani domin haka babu mai kwacewa. Idan na yi waka ta na ga masoya na ta yabawa, a tita a can Neja da Filato Indiya ta zagawa. Mubarak yan musi mai waka kar da ku yi mancewa. Wani nuni ne zan yi ga masoya masu albarka, ita waka baiwa ce in Allah ya yi maka dace. Ni na gode Allah da ya mun baiwar waka na ce, Allah shi ke badawa ba mai cewa zai kwace. Ni Nasir na gode wa Allah sarki malici, ita waka jari ce a cikin tafi ba na lalace. Ni Nasir daro ne godiya ta yau ga masoya ce, ni salam nan zan bar ku masoya Allah ya albarka amin. Saminu mai waka na zo na faɗa muku zance na, ita dai sana'ar waka kullum ita ce na kamfana. Fatan alkhairi a gare kuma soyawa kenan, da tsaftace harshen mu domin fa batun ma amfana. Mai aikata alfasha a cikin waka ka ji zance na, ka duba ka daina ta domin wata rana ka amfana. Na ku ciyaman ne a gari na guman nake kun sanni. Na ku ji sabon labari daga bakin mai waka, ita dai harkar waka ta zama